soyayya kai da la'anami wa hurce wani da mata da maza soyayya kai da la'anami wa hurce wani da sunan sarkin da bai da ɗa bai da uwa iko nai ne yayi kai nuwa bisa ga ruwa sarki wanda ya raya rayuwa sai da ruwa gaban iko ina wa zauro in hidda wani da mata da maza Allah nun ku salatu gun ma'aiki mafuka da ale da sahabu nan da iske su duka ƙasa mai ɗarika da gausi marika masoya tankar su shehu ni ban da wani da mata da maza soyayya kai da la'anami wa hurta wani malan sallah babu fatiha gara fatsa yabo in ba shakali ana dai katsa nau mai cire tsatsa gayu adda a ca khalifa malam aminu barka da wuni da mata da maza soya kai gurbi mata ku taɓa mu gani fili ya cika ga mu babu mai rena wani abin zo ka gani masoya na gwani saman zo ne ba ruwan mu kowa ya gani da mata da maza maza mu ne a gaba mata dai su biyo hujjoji na zane baku in kun ka biyo ta biyun ta nayo kun san dan koyo ni inuwa mai rarrafe nake cimma wani kamanta in mun ka zo wuri babu wani halimatu sadiya ta mu ce zo ka gani wani sai da wani mata mu ka gani talati da yabo gaban mu to babu wani da mata da maza kaunar annabi zunzurutu zo iske maza ki duba sahabban nabi dukkan su maza shi suna ga maza don mu an ka aza da qur'ani bincika maza an ka gani da mata da maza soyayya kai da la'anami wa hurta wani batun mama Khadija na faɗa can baya ta mutu na an faɗe ta sai dai a tsaya maza ku ka biya ana an ka tsaya ga annabi in an kira ta to babu wani da mata da maza sahabi ya sha halbin baka ba adadi da kafurai suka so su kai gun hadi rebuka ba mahadi dun mace sanadi a ce faƙaya za ta soki farce na gwani da mata da maza soyayya kai da la'anami wa hurta wani rabin ilimi namu ne ka duba ka gani sayyada aishar mu an gaba zo ka gani idanu ka gani ina ka da wani ƙaunar annabi mun mute ku kowa ya gani da mata da maza guda hudu mu an ka ba mata ku yi haƙuri abubakari siddiƙun mu sarkin haƙuri sun manzo bashari shi yamma huri ga umaru faruku na biyu zo ki gani da mata da maza soyayya kai da la'anami wa hurta wani mata mun bar gulma san ma'aikin mu daram salati ya hana mu dukka aiki na haram alamun mu daban kamannin mu daban taro irin Fatima muna canza wani matasa mu ne gaba ku dai dau haƙuri kulliya muka ba haɗa sai dilbashari kisan mun ci gari ku dai dau haƙuri abin so tamkar habibu ni ban da wani da mata da maza ido mudu ne abin cika to a gani wurin mauludi da mu da ku wabbi wani a duba a gani mata za a gani soyayyar manzan mu ba mu ji ba mu gani da mata da maza soyayya kai da la'anami wa hurta wani salati ga rasulu mu ko mun firce ku yawan kallace kallace ka samu ceku kuna himmar ku amma mu ceku da'irar zikiri maza suke birge ni da mata da maza Allah ƙara salatu wanda bai da iyaka da sayyidina dan amina mai kishinka da alai dukka da fati iyaka da maulana shehu wanda ya gyara ni
amini baban Hassanaini. Ina dai yin godiyar da babu iyaka. Da mata da maza, da mata da maza, soyayyar karla na mi wawurta wani. da mata